Bukatar sakin hambararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum na ƙara ƙaruwa a faɗin duniya tsakanin lauyoyinsa, 'yan gwagwarmaya da hukumomin ƙasa da ƙasa. Hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum a yanzu haka ya shafe tsawon kwanaki 550 a kulle a wurin sojojin ƙasar da ke mulki a babban birnin ƙasar Niamey. Lauyoyin Muhammad Bazoum sun ce tsare shi da sojoji suke yi ba ƙaramar barazana ba ce ba, kuma sun fara wani yunkuri na sanya hukumomin ƙasa da ƙasa matsawa gwamnatin Nijar lamba domin su ga an sake shi. Shugabannin duniya da dama sun nuna sha'awar lalle a saki shugaba Muhammad Bazoum, kuma tuni suka saka hannu akan wata takardar koke ta sakin nasa, wadda wannan takarda tuni ta isa babban birnin Washington na ƙasar Amurka. Yunkurin ya kuma buɗe wata kafa ta tabbatar da cewa ba a manta da gudunmuwar da Muhammad Bazoum ya bawa dimokuraɗiyya ba a hukumance. Takardar koken dai ta bayyana cewa Bazoum an tsare sa ba bisa ka'ida ba, abu ne da bai kamata ba. Masu dai wannan fafutukar na fatan ganin cewa sabuwar gwamnatin Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump ta tsaya tsayin daka domin ganin cewa an saki Bazoum Muhammad, domin suna da yaƙinin cewa gwamnatin Donald Trump na da burin inganta dimokuraɗiyya a faɗin duniya.